Alhamdulillah kasira. Allah mun gode ba. Abokawo ya ki mai firake sada Allah mai firaki. Na san da makana na. Suwa ne ka raka ni gona in yi girbin rogo na. Amma dai wurin nan an mulmula sakarai. Wadani. Wai kana nufin ka ce min har yanzu rogon ka yana cikin ƙasa? Yana ƙasa. Nawa ya je gida. Wani yana kasuwa. Na kilika kuɗi na zuba a ciki. Ka ce ni ka bari a bigi bagiro. Shawarar da zan baka. Ka gaggauta ka je ka cire rogon ka. Kuma ba. Gaskiya ne. Saboda maganar gaskiya. Ni kam tsakaninmu da Dr. Ramatu Tijjani Aliyu sai san fara. Ina wa shasha. Gani. Bawar Allah nan. Sako ne mai girma Buhari. Ya bata ya ce ki tafi ki tallafi masu ƙananan ƙarfi. Duk wanda kika ga yana da buƙatar taimako a taimake shi saboda alƙawarin nan da ya ce za a rage ma 'yan Najeriya raɗaɗin talauci. Shi ne aka ce ta tafi ka taimaki mutane. Ita Dr. Ramatu Tijjani Aliyu mutum ne kirki ce. Haka ne. Kullum ba ta da wani buri wanda ya wuce masu ƙananan ƙarfi su ɗaga sama. Kuma a yi sana'a kar a zauna haka nan. Ina washasha zaben da ya gabata na mai girma shugaban kasa na farko ba ta ce mu zabe ba ko muka zaba na biyu da ya zo ta ce mu sake zabe shi ko muka zaba yanzu na uku ma yanzu tunda ya riga ya gama sai ta ce to ga wanda zai maye gurbin mai girma shugaban kasa idan yake alkhairi na Muhammadu Buhari sai ta ce mu zabi Bola Ahmed Tinubu da shi da Kashim Shattima. Barin gaya ma wani abu kaci. Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ko? Kowace ce mu zaba. Wallahi sai mun zabe. Sai mun zabe shi. To ai wancan ba mi nadama ba. Ba mi nadama ba. Kuma ina so ka san wani abu. Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ita kadai ce a kakaf wa'inda Buhari yake tare da su. Ake ba ta sako ta kai shi ga talakawa har ma ta kara da nata. Abin da nake ganin ya kamata shi kar kai kasa a gwiwa. Ba zan ba. Mu tafi yanzu nan ka tone rogon ka daga ƙasa ka ta amfani shi. Mutai. Saboda mun amfana da wannan tallafi da ya fito kai tsaye daga mai girma shugaban ƙasa zuwa ofishin ƙaramin minista Dr. Ramatu Tijjani Aliyu. Wallahi mun amfana. Wallahi duk talakawa mun amfana. Mun amfana. Dan zaki muje. Muje na tafi. Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ta isa da sakon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ba da tallafin noman rogo ga manoma da tallafa ma gajiyayyu marayu da marasa ƙarfi. Sannan kuma ta yi kira ga daukacin 'yan Najeriya a zaben 2023 mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shattima. Masha Allah, Dr. Ramatu Tijjani Aliyu dama ita ta ce mu zaɓi APC a shekara ta 2012 kuma ita ta ce mu zaɓi APC a shekara ta 2019. A yanzu ma bata bar baya da ƙuda ba. Ta ce mu zaɓi Baba Bola Ahmed Tinubu tare da Kashim Shattima a shekara ta 2023 domin cika alƙawalin yau da kullum na Dr. Ramatu Tijjani Aliyu.